ai gobe yanzu sai Bauchi da baya ka tsaya ba kai ani wannan satin ba ita zan fita ba ina amma nake cewa zaka hada kayan ka mu fita da kai na ba ita zan ba za ka bar kenan huta zai kai ba ina ce ba ai ka kashe kuɗi a wayan nan wannan wayar da kake gani wajen 150 kai 150 a to ai masu kuɗi ai su suke jin daɗi gaskiya ai wannan wayar da kake gani yanzu ina fama da masara ina zan iya sayan wannan ai kai ba daman ai kai wannan ai ba irin taku bace 150 ka zuba ka je wannan wani da gaske ba Malam ya kai lafiya? Waya ba ƙarya ne. Kar ka bashi. Ba ka wani ba. Bashi ta. Kai da wani. Wai ya ba tara ba ba kawai. Ina yake da kayan magari man. Ba shi waya. in ko kai ku. Da na farfasa ma ta bi dan uwar ka mun mutu da ba ka hara mu dan uwar ka. Mu ne. Mutane. Kunga. Bisin. Ina gun wannan. Ina gona kuma. Wannan